talaka, rayuwar talaka. In ka samu gobe ba ka samu ba. Rayuwar talaka, rayuwar talaka. Ni duniya hakanan take sai mu dudduba. Duniya kenan yau da gobe ta Allah ce. Talaka talaka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ki bari kawai ƙawata mu shiga daga ciki. Ƙawata maka gaba ɗaya kin lalace. Ke dai bari kawai ƙawata. Tunda na zo gidan nan baƙar wahala kawai nake ci da bacin da raba na rana. To amma ina ga kafin ku yi aure da shi mijin nan kiyaye da shi da ba laifi na da rufin asiri. Ya haka? Ban ga yadda abin ya kasance. Sarki. Amma ke yanzu kin zaɓa kanki zama cikin talauci? To ya na iya. Mutumin ne ki tsaya ki bincike shi wannan ne shi. Kin ga yadda kika dawo ƙawata? Wala kunya nake in ga ki cikin ƙawaye. Wannan ƙarya kawai yayi mana bayani. Yanzu shi yana ina. Ya tafi ina. Ya tafi wai birni ya sai nemo kuɗi. Ƙaryar banza ce. Ƙarya ce. Da zai tafi me ya ban miki? Ko kawai kafa ya ɗiba ya tafi ya baki haka? Hakan nan ide bu. Sabamman kayan. Kuma kike zaune a cikin gidansa. To ya na iya ya sani ne yanzu har tsoron zuwa gida nake in naje ban san me zan ce musu ba. Kai gaskiya ƙawata da sake wallahi. Kin ga yadda kika dawo? Ƙawata so fa ba hauka bane ba. Kin ga yadda kika dawo? Kan kina son shi ya rizo ya gasa miki aya a hannu? Ƙawata. To yanzu ki wani mataki kike ganin ya kamata ki ɗauka? Sai kuma ni aikin sani ne ba kamar na ce. Gaskiya ne Hussein na saki amma duk da haka sai kin ƙara zage dan sai akan shi. Kin ga yadda yake hawa kamar farashi ke kina nan kina rama wallahi a ƙawata. Namiji fa ba dan goyo bane ba. Wallahi tallahi ga sa miki aya yake kawai a hannu ba wani talauci dukiyarsa kwana nawa da auren ku har da zai ce dukiyarsa babu. Kai ki suke kira ga masa. In kuma kika nuna tausayi ke zai kai ya bari wallahi ƙarshe idan ya ga abin yaki ya sake ki ya koma ya ce ya ɗauko wata. Ai yanzu ma ina nan na tara masa bala'i jininsa kawai nake ya zo. Ai ya za a iya tafi birni ya baki ke baki da ko sisi kina zaune wallahi ka kiraga masa in ya dawo ki tayan mai da bala'i komai ta fanjama kawata. Kuma ki damu. Ni fa kawata wucewa zan kinga na ce besti ba da dai ma zan yi ba. Da wuri hakan nan wallahi yana cin yana jira na. Kenan gashi nan ko abin da za a dan dora miki na ba. Wallahi kake da mu kawata ga wannan ke dake neman abin da zaki ciki siya. Ni na wuce kinji. Wallahi ban wucewa zai ni dai yadda ake cikin mani waya ne to kinji. To shikenan. Amma wallahi kawata na ga ya miki kake raga mai. Shikenan ki gaida gida na gode. A gaida mai gidan. Sai an jima. Balele, ya ake ne ka zo ka zauna ko dai ka gaji ne? Alhaji Mudi, watan tunanin rayuwa nake yi lokacin da nake da kuɗi, amma yanzu na zama abin tausayi. Balele, wannan duk jarabawa ce daga Allah. Yau kana da kuɗi gobe ya ka tarar ka talauci. Kuma kakkai zaton Allah ba son ka yake ba haka bane. Jaraba ka yi, daga za ka jure ko ba za ka jure ba. Idan ko ka jure, ina mai shaida ma arzikinka zai dawo. Ni babban abin da yake bata min rai ma, matata ce take muzanta mu saboda ba ni da kuɗi. A rayuwa har yanzu akwai matan da ba za su ga babu su iyali ba. To kaga waɗannan matan su ne waɗanda ba su yarda da ƙaddara ba. Gaskiya ne. Ina so ka danna zuciya. Je ka ci abinci kai sallah ka dawo aiki. To shikenan. Nagode. Talaka rayuwar talakan kenan abincin ma da zai ci ba shi da shi talaka rayuwar talaka rayuwar talaka rayuwar talaka
raba mu da talauci. To ma ambalele yau ne ranar tafiyarka. Na ga hakka kaya ma ka ɗibo su. To fata na dai ga wannan abu wanda ka samu kudin aikin wanda ka samu. To na gode. Fata na gode Allah ya sauke ka lafiya. Allah ƙara arziki. Allah ya sauke ka lafiya. Allah saka da Allah ya sauke ka lafiya. wannan barin abun nan saboda ka san a sa'adar ka. To na gode Allah. Allah ya sauke ka lafiya. Allah ya sauke ka lafiya. Na gode. Allah ya sauke ka lafiya. Rayuwar talaka in ka samu Gida ina zaka je? ka samu Kudin zani. To nawa kake biya? Dan Allah ka taimaka. Naira 100 ce. Mai gida 200 ne kudin kan tafi. Gida ne mai gida 200 ake biya. Na fara gani. 200 san bakin mai ni fa kai ne mai gida. Wai na ce zai kai ni kudin kuma ni naira 100 ce da ni. Nace da Allah ya taimaka mu. Ya kai ni naira 100 ce. talaka Ko mu yaran biya mai. Okay to shikenan. Ko mu yaran biya mai shikenan.